Allah ya ce wallahi ana jalisu man zakarani ni ina tare abokin zama wanda ka ambato na ne duk lokacin da ka ambace Allah in kace Allah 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 ka samu abu uku wanda babu shakka cikin su abu na farko Allah ka ambace shi ya ambace ka da ka ce Allah Allah sai ci gaishe ka wazkuruni azkurukum ka ambace ni ya ambace ka in ka kara kace Allah Allah yace to zabi biyu in hu cikin zuciya kai akwai sakamakon na cikin zuciya in ga baki kai akwai sakamakon na baki man zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi wanda ya ambaci Allah cikin zuciya ta yace Allah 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 sai Allah shi ma yace saraje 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 wanda ce Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah yace zakartuhu fi mala'in khairin min mala'i za ambace shi a cikin jama'ar da sun hi jama'a tai akwai jama'a guda za ta iya dauke duniya ta jicce to irin wa'annan da yawa za su ambace ka su ta ambaton wani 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 Allah shi ba mu iko ambato ne maji kun ce amin ba Allah shi ba mu ambato ne makiya ba su karewa har abada masoyawa ba su karewa har abada mabannata ba su karewa har abada masu gyara ba su karewa har abada kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i mabannata suna nan suna taɓannar su masu ko masoya suna nan suna ta so makiya kuma na nan ne masu zumɗe na nan suna ta zumɗe masu kyawace na nan suna ta kyawace masu kuma gaskanta suna nan suna mi Allah ya sa mu cikin masu gaskanta amin don albarka annabi Muhammad mutai karatu mutai ma'ana istifhamiya ay huna nan dai kan ba na at-ta'ajjub ne an gani hal ma'ana at-ta'ajjub mamaki kuma amma tana nuhin wa tashawwuqu sa wa tashwiqu sa wa bege ila istima'i ga sauraron ma ba'dahu shin wane kana da labari to mi ka jawo hankali wanda zaka faɗa ma hankali ne shi ne shin wane kana da labari shine annabi Allah yake ce ma annabi shin wahalate ka naba'ul hasani shin kana